Yawa! Hehe! Jar uba! Yagu! Jar uba! Na uku kenan. Kaman ya na uku, wani irin banzan lissafi kake mun? To ɗaya. Ga na biyu nan. Na ukun ga ya can. Wannan! Kana gani? Shi bulo da kake ganin shi ɗan tarariya ne, balle ka fahimci yadda wannan yake. Rike man nan wurin. Subhanallahi inna lillahi. Ka tarare shi. Wannan bulo haka yake shi? A'a, ka tarare mana. Na gaya ma ka ce laifina ne. To haka ne ko bulan nan ko bai da kyau. A'a? Tsakani ga Allah da mu ci gaba da aikin nan mu ragargaza bululluwan nan. Gwamma mu tsaya alaje ya tadda mu nan wurin. To, babban burkila. Babban burkila. Ranka daɗe. Ni nake gani haka. A bululuwan nan zaka tambaya dan duba ƙasa. Wani irin sakarci ne wannan a ce in tambayi buloluwa? Buloluwa magana suke yi. Sai ka tashi sawo bulo. Ka je ka nemo biskit, wannan ai ba bulo bane ba. Wannan yana cewa wannan aikin da na yau asara ce a ce wannan yan awoyin kaɗai an kashe buloluwa masu wannan tarin yawa. Alhaji, na kashe bulo ya kai 16. Da na rubuta sai fus. Me mafita? Alheri Block Industries. Alheri Block. Ne magana bulo ake. To su ne lamba ɗaya yanzu. Ɗaya tamkal da 1000. Kamfanin bulan na alheri ya fito da sabbin salo bana. Alheri Blocks Industry shine ɗaya tamkar da 1000 wanda ya zamo gagar gasa ta bangaren faranta dubban al'umma rai ta hanyar samar musu da bululuwa samfuri daban-daban. Irin su slow, lifter, facing block, special one da special 123, normal one da normal 123, interlock, standoff da sauransu. Alheri Blocks Industry suna nan a cikin garin Katsina kusa da Sitirolin Clinic, titin Hassan Usman ko kuma a rassan su da ke Shatale-talan GRA kan titin zuwa Daura daga tsallaken dama suna kallon gidan Mamma Shasha da kuma titin zuwa Jibiya Daura da Open Theater da kuma sabon gida Daura da filin Sukuwa duk a cikin birnin Katsinan Doko. Da kuma garin Dutsen ma Daura da gidan rediyo ko kuma a tuntuɓe su a kan lambobi kamar haka: 0700 biyu 4444 ko kuma 0700 biyu. Alheri Block Industry, bululuwanmu sun bambanta da na saura. Alheri